Wayo, Allah na Daddy, ka bari ba. Biko. Baki gaji ba? Ba zan iya ba. Wallahi za ki iya. Za ki iya. Wala ka ma samu barkono. Daddy once said. Daddy once said. Bakin ce zaki rabu da ni ba? Daddy once said. Daddy once said. Oh, da daddy amma ka kara daya. Kai ku ba tsaya ba, wallahi wannan ƙarya ne. Wannan bidiyon da kuke gani, wannan ita sunanta Halima Shehu. Wannan ita wadda ba mu san sunanta ba, ita ce aka saki update ɗinta. Ke kwantena ki fito ki wa mutane bayani. Ke kuma Halima Shehu ya kamata ki kare kanki ba, amma haka ba za ki sha kwana a doke ki wallahi. To. Wanda wani rigima ta barke a cikin. Da Allah ku ji wannan magana tukunna. Ni mutum a cikin su wani yamin DM. Zan tura mai asalin bidiyon, zan tura mai wanda daga cikin bidiyon da suke. Junansu suna mu'amalantar junansu. Wanda ita ta yi mai bidiyon da kanta. Da kanta ta yi mai bidiyo, ya yi mata bidiyo, ni bidiyon iya wata. Na ga ma bidiyon nan ganin ido na kwaya 12 billahi na muwa rama da kalla. Jama'a ku ya wannan gayan fa abinda ka gane nake so ni ku fahimta a dangane da wannan case din fitar bidiyon. Shi kawai a tabbatar da fafa shi fitar da wannan bidiyon ba. Sannan kuma kamar yadda suke ganin cewa wai ya zalunce ce yana mu'amalar ta waya mutu a rai. Zama da ya so kaga. To kaga kai cewa kai namu ne. Otega kai namu ne. Bai kamata a ce ka fito kana ta wannan abubuwan akan yarinya saboda wani content creator. Duka content creator kun tara akan magana guda ɗaya. Yanzu duk wanda aka ce kanwarsa ce take cikin wannan yanayin, ko babarsa ko yayarsa, ya za ka ji ranka? To me abin tallatawar? Yanzu kai King Otega har da kake magana duk wanda kake da wani contact da shi ko wani babban waye za ka tura mai. Ka kalli yawan kannan kamata da kake da su. Ka kalli waɗannan yaran. Ka je ka zauna da ɗaya daga cikinsu. Ka ce mata wannan bidiyon in dai ta san halacci a rayuwa. Wallahi sai ta ce abin da za ka yi ba za ka kyauta ba. Wannan yaran da kake tare da su kannanka ai ga su nan. Yanzu za a yi fatan wata ta shiga irin wannan yanayin a kannanka? Ba ma iya shi kaɗai nake magana ba. Duka waɗannan ga su nan kowanne za ka ji magana da yake faɗa daban. Me abin alfahari? Yan arewa mun zama jakai, yan arewa duka mun zama kidahumai. Wani irin hauka muke yi yan arewa? Sai a biya samu ɗayan mu yi ca a kai. Mu taya me abin ca a kai dan Allah? Me abin faɗa yanzu wannan magana? Ba wanda zai so uwarsa ko kanwarsa ko yayarsa a tsince ta irin wannan rai. Babu. To in dai babu, me yasa kake alfahari? Duk wanda ya ji daɗi na minti ɗaya da wannan abin, Allah ka sa a yi wa kanwarsa ko babarsa. Duk wanda ya ji daɗi na minti ɗaya, Allah ka sa a yi wa kanwarsa ko babarsa wannan abin. Ku ce amin in kun isa. Kin bar wa kanki mummunan tarihi, kin bar wa 'ya'yanki mummunan labari, kin bar wa jikokinki mummunan labarin ki wanda a nan gaba za su zo su tarar. Kin biya. Kai bidiyon yarinyar nan nawa ka gani? Ya kai guda 9. Dan manzon Allah kuma din nata kadai ita kadai? I'm telling you guys, no be joke. Allah, I go forward am for you now. Ni guda 4 nake da shi wallahi. Wanne da wanne kake da shi? Bari watsa ma da in ka cire wanda kake da su din sai ka kalli wanda baka da su. Kan burau bannan. Dan farka to shi ne duka suka fita goma wa update ɗaya wannan ya ba update suka zage wai. Wannan album suka zage. Wannan album ne. Album na Bluefin ba. Kai, ban taɓa yin farin ciki ba irin kamar na wannan shekara 2026. Kai. Shegiya, wai ta ce za ta tafi wai ta ce wasa take yi. Kai, Dadi ya ja kaya. Dadi ya ja kaya, boss man.
jama'a wannan bidiyon ba na yara bane, idan ka san kai yaro ne kawai ka wuce wannan bidiyon. Zan nuna muku abun tsarin wannan baccan, amma dai ina tsoron TikTok kuma su liƙe min account dai, amma dai gashi dai na dan samu shi abubuwa na dan kare. Kar ku dan ji abubuwan da take ihun da take. Wala ji ko dan abin nata inda kun gani dan karami ne, dan tsito ne dan abin nata, abin tsarin nata dan karami ne irin na yan yara, shi yasa kuke jin tana ta kuka haka. Wallahi ni hatta sai ta bani zahi take ji, abin nata dan karami ne sosai. Nan na dan rike shi ne da wani emoji saboda kar TikTok su abin nan. Inda kun ga dan abin nata dan hikin dan tsito. To akwai bidiyon fa da take cewa da Allah kada ka ya gani, subhanallahi wa iyaz billahi. Akwai kuma bidiyon da take faɗa da bakin ta cewa fa da Allah kada ka yi min irin najiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a wannan fa abun ba wai bidiyo ɗaya bane, inda bidiyo ɗaya ne za a iya kiran shi da kuskure ko kuma ganganci ko kuma an mata dole ko kuma tsautsayi makamancin wannan. Dukkanin irin kaddara mummuna mara kyau irin wannan in ta faru an san cewa dama tsautsayi ce kuma to kaddaran mutum ce ko me kyau kuma mara kyau dole sai ya ansa. To Allah ya raba mu da irin wannan kaddara dai. Ko kuma mata yan baya sai ku dau darasi kuma ku dau hankali idan da kuna to shine dai magana ta gaskiya, domin ba kowa bane faɗan amana, abinda ba kwa ganewa kenan. Duk mai so ya ga wannan bidiyo idan ba kalla ba kawai kai mun magana a WhatsApp 090670280066.